tafiya take da hagu sosai. Gwamna Obando magadi biti saki rukuja mu muje dai. Assalamu alaikum. Abin da ya sani sarkin fada ya kirawo ku saboda ina son mu yi magana da ku mai matuƙan muhimmanci a wannan gari namu na Isa. Domin duk cikin ku kowa yana da tashi rawa da zai taka a wannan gari. Musamman kai sarkin aski da kai kuma sarkin samari, kai Anna Isa, kai kuma sarkin samari na sabon birni. Kowane ku yana da tashi rawa da zai taka a wannan gari nawa. Sanin cewa na kowa ya san irin aikin da mahaifin wannan bawan Allah ya yi muna a wannan gari mai girma a Tahir Dalhatu Bafarawa, garkuwan daular Usmaniya, garkuwan jihar Sokoto. To dan shi na nan, kuma kun san yayi biyayya, kuma kun san irin rawar da ta yaka takawa. Ko ba haka ba? An tsaisan muna ɗan takara wanda ya cancanta, wato mai girma Alhaji Sa'idu Ubandoma. Mu kanmu sarakuna muna murna da wannan tsaisuwar da aka yi, kuma aka tsaye da namu mataimakin shi. Koke na masarauta babu wadda muka kaiwa bai muna ba. Kuma kowannen ku ina son wani alƙawari ya tsokan min, ko kuma wace irin rawa zai taka in lokacin zaɓe ya yi. Alhamdulillah, kowane lokaci ran kai da iri kamar dai duk inda an fahimci kafin lamarin ya wuce inda an fahimci kafin su da zama insha Allah kun zama da yi na tara mutane na insha Allah muna fata dai Allah ya samu amin. Sarkin samarin Isa, sarki yana godiya da wannan alƙawari da kake. Sarkin wanzamai na gebe kai muka saurari. Alhamdulillah ta yake dangance da shirin da sai mana. Ko shekaran jiya ba da jimawa ba ya je gidan wani rabu kudu a ta hanyar Bafarawa, kuma ni da kanmu mun zo mun jin da na yi kuma yi alƙawarin cewa muna tare da shi ɗari bisa ɗari. Alhamdulillah. Kuma insha Allah shi da idan doma da kuma duk namu ne. Kuma dole mu ba da goyon baya ɗari bisa ɗari. Alhamdulillah. A kan shi. Wannan tafiya tamu kuma duk ɗan da cibi. Alhamdulillah. Dole mu goya mai baya. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Ya ba mu. Amin. Sarkin Gwada mana mana amin. da rayuwa. Ayin wannan tafiya. Wannan gaskiyawa. An samu nasara. Allah Ubangiji ya kare su da mashiyani. Na koye da na bayyana. Amin. Sarkin wanzamai, sarki yana godiya da wannan alƙawari da faɗi. Sarkin samari na sabon birni, muna sauraren saƙonka, wace irin rawa za ka taka dangane da wannan tafiya in lokacin zaɓe ya yi. Allah shi taimake ka ran kai da shi kamar yadda Hausawa sun kace su yadda babu albasa ba kamshi. To haka mu ma tafiyar da ta Alhaji Sa'idu Ubandoma dole sai mun yi ta ko dan Sagir a Tahiru Bafarawa. Ai ba mu manci da alkhairan da mahaifin shi ya mana ba, sai da ya gwamna da matar da ya sauka. Wannan Ran kai daɗi ina baka albishi da cewa insha Allah da izinin lahi matasa dai na sabon birni ku sha kurumin ku insha Allah wanda da su da aya ba don koyi ba saboda mu kawo ci gaba ga rayuwarmu da matsalolin da ka damu. Gaskiya ran kai daɗi muna godiya. Amin. Me matasan sabon birni, sarki yana godiya da wannan alƙawari da faɗi.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Barka ku da zuwa. Me gari ya amsa. Allah ya taimake ka. Barka da zuwa baku. Me gari ya amsa. Allah ya taimake ka mu ɗan aike ne. Mai girma su gira a can rufar farawa. Shi ne turo da saƙo zuwa gare ka. Alhamdulillah. Zuwa abin da aka yi da saƙon aka jira da abokin aiki. Alhamdulillah. An kashe daɗi kamar yadda abokin bayani na abokin tafiya ta yi bayani mun mai girma an rabin ajiyar a shahar bafarawa ya ba mu sako zuwa da ni. Abu na farko ya ce a faɗa muku abubuwan da kuke yi yana sani kuma yana godiya da irin ƙoƙarin da kuke yi na bayan sama mutane kai game da wannan tafiya ta Wannan gaskiya. sako na biyu ya ce a faɗa muku cewa gwamnatin jiha ƙarƙashin rayar tafa na rabar aminu wani tambuwal tana iya ƙoƙarin na ganin cewa an magance waɗannan matsaloli na tsaro da suke addaban ƙasa da kuma yankin nan namu. Yana ba da tabbacin cewa insha Allah za su haɗa kan mutane da gwamnatin su kai waɗannan abubuwan za su zama tarihi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hakan ne. Abu na gaba mai girma da gida a tarihi ba farawa yana bayanin cewa idan Allah ya sa gwamnatin Malam Sa'idu Umar Ubandu Masaka insha Allah tare da tafiya ta za su ɗora wurin taimaka ma matasa domin rayuwar su inganta. Masha Allah. Sa'annan abubuwa na bunƙasa karkara da raya karkara za su ci gaba kamar yadda ake yi. Daga ƙarshe ya ce a sanar da su cewa insha Allah zai yi tattaki da kafafun shi kamar yadda ya saba zuwa Abin na tabbas. da zo domin jaddada godiyar shi da ni. Da fatan za a ci gaba da su addu'a Allah ya ba da nasara matakin ƙasa har zuwa jiha ko karkatar. Saboda haka muna fatan addu'a gare ku. Sukan yi ba ran kashi daɗe za mu koma domin wannan aikin kenan na zuwa ziyarar masu uwayen gari da kuma masu sarautu domin irin ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa jihar mu ta koma ga hannu wanda ya cancanta. Sai gode ubangiji Allah ya saka da Alhamdulillah. Baki mun gode. Dama abinda muka tattaunawa kenan na wannan bawan Allah. Dan halatta. Mu ma a gaya mai mun gode. Na bai manta da mu ba, mu ma ba za mu manta da shi ba. Mun gode. Ni zan shiga. kowa ya